mun zara ko muna zaka masu kallon mu barka mu da haka barka mu sai kasance da ku a cikin sabon shirin namu na sirrin boye sirrin boye shirin ke binciko masu kallo halin da duniyar mawaka ke ciki kamar da suke gudanar da rayuwarsu da ke wakana a cikin industry kamar kullum sunana Aliyu Jibril wanda kuka sani da DJ Ali1 aka Yari Khalid aka J Khalid Abdullah wannan mako mun kawo muku wata fitacciyar yar fim zamu ce mawaƙiya zamu ce to amma aka ce waƙa bakin mai shi tafi daɗi aka ce sunana Safiya Yusuf Jama'a wacce aka fi sani da safara'u a da amma yanzu na dawo safa. Now, me ya yawan ganin kika canza sunan zuwa safa? Suna ne da dama ana gaya min shi kuma ni ma ina son sunan kuma ya tafi da sunana Safiya kuma da sunan da aka sani da shi duniya ta sani da shi fim din da na yi da safara'u to kaga safa Safiya duk ɗaya ne abin da ya sa kuma da na zo na sa sunan na ga ya ɗaukaka kowa mutane ɗaiɗaiku ne ma suke ma tuna wata safara'u yanzu ko ina na je ko postin na yi safa kawai safa sama ƙasa. Ya kike ji to idan aka kira ki da safa? Ina jin daɗi sosai saboda ina son sunan. Now, me ya ja hankalin kika shiga industry wato masana'antar Kano? Ba zan ce na shiga Kannywood ba saboda Arewa 24 ba a ƙarƙashin Kannywood take ba. Kuma fim ɗin Arewa 24 da na fara kwana 90 ba wai abu ne da zan ce maka wai daman na sa a raina tun ina ƙarama ina so no coincident ne ya faru. Akwai wata friend ita Maryam Rufa idan ba zan manta ba za ta yi audition dan ni ban ma san wani tasha Arewa 24 a lokacin ba. Ta ce min in zo in raka ta za ta yi audition muka je za ta yi sai ta ce min dan Allah ni ma in yi kaza sai na ce mata to na karbi script muka karanta ne kuma ka san me abun mamaki ita da take da passion da yin abun ita da take so ta yi ni da na yi rakiya ita bata samu ba Allah bai rabanta ba sai ni na samu ni na manta da wai na yi wani audition ko wani abu ina kwance kira ka kira na ka ce mu congratulations you have won your audition to kwana 90 za mu fara shooting kaza in zo in sign contract shikenan. Yanzu ya nufin dai daga rikiya kawai ke kika mata kafa. To ba zan ce na mata kafa ba kasan komai rabo ne Allah ya yi ba rabanta ba ne rabona ne kuma. Na masu kallon za su dan san takaicen tarihin ki. Wato ni sunana Safiya Yusuf kamar yadda na faɗa kun sani da wannan sunan. Bafulatana ce ni wanda na taso a cikin barak ni ban taso cikin arewa ba tun farko gaskiya shi sa lifestyle ina is different mutane suke ga na fi rolling like wasu ma ce wasu ke kristanci ne saboda yadda nake rayuwa na I don't care stuff like that so mun zo arewa ko lokacin da muka dawo arewa ma ni rayuwa ta mun wahala kafin na saba saboda ka san yadda ko a nan arewa yadda barak yake a ciki gaskiya a cikin barak na taso so kowa na living life din shi yadda ya so just do what you want ba amma sai da mutanen arewa mu suke kome kai sai an yi magana so it was very hard gaskiya kafin na saba da arewa. Na'am bayan kin shiga wannan harkan fim daga ba kuma sai kika zo kika fita za a ce ko kuma dilin ku ne ƙari kin yi wata waka wanda ya jawo cece kuce sosai a kai kuma ko da a lokacin da kika bar wancan series din kin ƙara shiga wani series din a ke cewa kin bar wancan kin shiga wani ba za a ce kin daina fim gaba ki ba sai kuma kwanan wata waka take ta trending kin bar sana'ar kin shiga waka kin bar sana'ar ya wasa take ma na'am kuma idan muka yi la'akari amma dai bari mu ji me ya ji hankali ke sa kika faɗi haka. To waka ne kawai ya zo min na faɗe shi so kuma ni ban san me yasa mutane were attacking me especially mutanen Kano suna ta attacking ina tuna dai a wakan da na fito cewa ne na canza gida na canza kala na bar sana'ar wa yan wala to kaga ai a cikin nan ban ambaci suna ni kaina ba ambaci suna na ba ban ambaci sunan ka ba ambaci sunan fofoto ba ambaci sunan koma wai ba ambaci sunan kowa ba kawai na ce na bar sana'ar wa yan walan to sai aka fara attacking ina yan Kano sun fito suna ta magana suna ta zage-zage ai film ne ya samu yes of course film ne ya samu mun suna but ni ban fito na directly na ce kaza idan kun san ba abin da kuka wa mutum ko kuma
there is nothing between you guys ko kuma ba ku kyauta mutum ba me yasa zaka tsaro mutum da ba a kira sunanka ba. Okay, a daga cikin idan aka sai aka saurari waƙan da kyau baki ambace sunan kawai lyrics ne za mu iya cewa kamar waƙa ce baiti ne ya biyo da gurin daga nan ke kika faɗi wannan magana su kuma daga nan mutane suka juya magana ba na kawai da sai a ce fim da waƙa kusan a ce tafiya ɗaya ne saboda ko cikin fim za ga wani lokaci akan kira wani mawaƙin ya zo a bashi cin asiri amma sai kuma sai gashi waɗannan abubuwan sun fito a daga cikin nan mutane suka juya abu amma ke a naki manufar ba haka ba. Sana'a ce sana'ar fim ba iya kacin sana'ar da ne ba kenan lokacin ina fim na zo na fara online business ina sai da kaya idan kai order ka gaya min inda kake zan je in kawo kayan ka biya kuɗi in maka delivery in ma kana wani gari ne in tura a je tashar mota a bada sannan a yi maka delivery din shi so kuma na zo daga baya na zo na samu kuɗi na buɗe shago ina sai da abaye jakunkuna takalma da turarurruka to kaga wannan ma ai sana'a ne to what if me yasa su wa'anda tunda ai a plaza ne na kama shago na me yasa su yan plaza ba su yi magana ba sai ko da su nake yi sai ku zargu ka gane to duk dole ban damu ba don ke gaskiya Allah sa mu dace amin Allah a can baya kin ce film kamar kiya ne kika yi kuma Allah ya sa akwai abincin ki a ciki sai kuma gashi kin ƙara faɗa wani harkan daga cikin fim din waƙa me ya jawo hankalin ki gaskiya magana ta gaskiya tun ina ƙarama zance gaskiya ina da interest a music dan tun lokacin I can remember zan iya tuna lokacin ina secondary school there is certain music da zan ji in ɗauki takarda in sa maybe instrumental in yi wani sa'in in rubuta na lyrics din da instrumental ɗin waƙa wani sa'in kuma na rubuta asalin lyrics din da har yabon annabi ma na taɓa rubuta su kaga tun da ina da interest to da na zo na ga kuma to ba abin da nake why not tun da na ba wai na daina film ba but dai I'm not really into it right now like ban mai da hankali serious akan shi ba so why not I should do something far more better than that so kawai ranar nan coincident kawai foto ya ce mun da azumi ya ce mun suna Kano ni ma ina Kano na ce suna ina kawai na shirya na je na same su da zan je ba kawai dai sai muka je ina zuwa sai aka fara sa instrumental ana jin waka a kawai sai muka fara freestyle wannan ya kawo nashi sai ɗayan da jiyo abokin 442 sai ya ɗauko kyamara kawai ya ɗasta yi sai na fara yi shi ne muka yi suka posta a TikTok suka ga how many hours ya kai 100k viewers an fara like mutane sun fara kuma an fara ɗauka YouTube and bloggers ɗin nan sun fara ɗauka ana yi safara'u ta koma waka haba the next day kawai muka je muka yi recording a daga cikin freestyle aka fara kenan kawai an fara abu kamar da wasa kawai kika ga abu ya ansu kawai kika ce bari ki dora na'am yanzu za mu yi cewa akwai wanda yake koya miki waka ne to ba wanda yake koya min waka gaskiya sai dai abokina 442 idan har zan yi waka ko kuma muna jin lyrics in na faɗi wani abu da har yanzu Hausa na bai gama bari sosai ba in na faɗi abin da ba shi ba zai ce ma a ki gyara nan to shi ne dai na san kamar zan ce mentor na a cikin industry ɗin nan yanzu a takaice ne 442 shine mentor ɗinki shi yake kula da al'amuran music industry ɗinki na akalla kin yi waƙoƙi nawa waƙa na 2 kacal kika fashe bas waɗansu kuma sukan kwashi shekaru suna harkan waƙa kuma ga ba su tafi ba so fashewar wannan abun ya ke ganin shi amma lokacin da kike fim da yanzu da kike waƙa wanne fi kawo miki suna gaskiya yanzu nesa saboda kai to ya zan ce fim din shi ya kawo min suna amma waɗanda da ba sa kallon dan akwai yawanci mutanen da ba sa kallon fim amma music is everywhere in this world ana jin music wani zaka gama shi bai ma san ma ya zauna ya kalli television ya tsaya ya sa series film ko wani film ya kalla ba amma zaka ji ko a mota ne wasu a street ma kan kasuwa kaji zaka ga speakers ko ina ana jin music so music shi ya kara mun suna gaskiya amma dai film din shi ya bani suna shi ya baki suna da farko music kuma ya kara sai daga kariya na
ya kike tunanin nan da shekara ɗaya kariyar ki ta kasance? Ayya wayo mai salatu annabi amma fa gaskiya ni ina son in zama da dai something Nicki Minaj like everywhere ba wai iya Kano nake so na tsaya a Kaduna Jiga no Lagos ne Ghana ne ina son na wuce ma gaba ɗaya Africa gaba ɗaya. Let's go international to the higher level because what is happening right now is mutanenmu especially yan arewa ba sa supporting din mutanensu, ba sa goyon bayan yan arewa. A arewa ne zaka ga mutum ya fito yana wa a maimakon ai supporting din shi sai kaga ana zagin shi. Why kudu ko mutum hauka yake in ka fito this is your passion, what you want to do. Idan modeling ne kake so kai wani baka san shi ma baka kawai ya ga abin da kake zai zo yi supporting ɗinka zaka ga ana kiran ka amma nan sai dai a bika da zagi. Why? Especially mata ba su da rights ɗin da za su nemi sana'a ba. Harkar waka sana'a ne kai ni ko soya kosai kike sana'a ne ko kunun gyada. Akwai freestyle din da ne na sa ma aiji na fito na dora kan da minimi cici a kai na ina masu kuli ku tashi neman halak ne, masu fate ku tashi neman halak ne, masu kunun gyada ku tashi neman. Waye ce mata ba za mu sana'a ba? So I don't know why mata a arewa, especially arewa specifically, mata they are being like ba a supporting din mata. Like mace ko ta fito ta bude buti ko lokacin da na bude buti mutane suna zagi na akan me yasa zan bar gida, me yasa ai maza ne aka sani da sana'a. Waye ya ce a Qur'ani an ce kan mace ta yi sana'a ko a addinin musulunci an ce kan mace ta yi sana'a? No, ni I'll advise mata ko me kike yi a duniyar nan in dai kin san sana'a ce ki je ki. Yafi ki zauna babu, yafi ki zauna kina roƙo, yafi ki je kina iskanci, yafi ki je kina wasu abubuwan da ba shi ba. Ko ma menene in dai yana da sunan sana'a siyarwa kike yi ki ba, za a siya ne a baki kuɗi ki bayar, ko kuma za ki film ne sana'a ki je ki sha gomin ki rana ya dake ki a waka za ki je ki je studio ku ɗauki awanni kuna recording abin da zaki in dai sana'a ce go with it. Now tunda biyu kin haɗa biyu yanzu film da kuma waka wanne fi wahala? Gaskiya dukkan su ba su da wahala tunda abu ne. Waka zan ce ya fi wahala cause ba kowa ne ke da talent ɗin da zai yi waka ba. Akwai mutanen da dama suna so su yi waka but they lack that talent. Yeah. But film abu ne da abu ne a rubuce za a ɗauko a baka. Don shi ma ba wai kowa ne ke da brain ɗin da zai yi fast memorizing ɗin script don wani scene ɗin za a rubuta shi dogo. But if you really sit in ka zauna kai kaman ka just imagine cewa kaman conversation ne kamar cire camera ma da suke gaban ka kamar da su invisible, kamar da wannan script din da aka baka wani abu da aka yi conversation ne normal kake having da mutum to it will be easy for you. Shi kuma waka idan ka san yadda za ka yi ka haɗa verse ɗinka ka haɗa lyrics ɗinka ya baitin ka ya tafi da beats ɗin shi kenan. Now, a cikin film din wani sinasini ne suka taɓa baki wahala? Wani ya kamara da ake ce action, cut. Actually ba wai ni na ba da matsalar ba, na zan tuna lokacin kamar sanyi ne muna shooting din kwana 90 season 3 in ban mata ba ko season 2 ne between day. So akwai wani scene da na ɗauko ruwa ina ga a hannu ne ko a kaina, to idan na zo bayan na kusa zuwa inda za a yi kwatin sai wani mashin ya zai wuce piu sound din nan kuma ka san yadda sound ko yaya yake zai ɗauka, to ba zai yi bane a amfani da sound ne. We need natural sound, they need natural sound to put it there so to be equal. So dole sai an dawo da shi sai a ce kwato sin din da sun ya ban wala amma duk sin din da nayi one take ne. Na'am, a cikin kodashi kin ce biyu kaɗai kika yi, to cikin biyun nan wanne ne ɗan baki mishkila? Kowanne kawai ana hawa kawai a wuce amma kuma kina sa ran zai baki wahala? A ban taɓa sa ran zai ban wahala saboda kafin na fara ma ina yi a gida, ina yin sosai, na sha rubuta waƙoƙi kala-kala a gida da bayro da takarda. Ina dawo daga makaranta lokacin ina SS1 ne SS2
dai lokacin so ban taba sa a na yi zuba wahala ba. Actually ba abin da zai baka wahala a duniya ne dai ka sa ranka kana so kai. Ba abin da zai baka wahala. Na a filin kin taba daukan lambar girmamawa? Wa ke daukan nauyin waƙoƙin ki saboda waƙa ita abu ne wanda kun ji cewa kin ce kina da sana'a amma da cewa kina sana'a bai kwashi kuɗin ki duka a ce kin investing din su a music ba tunda har yanzu ayyukan ba su fuskanci cewa ana samun kuɗi a industry ba. Kina da wanda yake tallafa miki ne? Actually gaskiya ba ni da wanda yake tallafa mu, ni nake ma kaina tare da abokina mai safofoto mu zauna tare da su prince photographer da dagiyo mu zauna ya za a yi a muna so ne kaza wannan yana da wannan kaza mu ce mu masu kuɗi bane ba a'a ba mu da wannan mu ce mu ba masu kuɗi bane ba muna nema ne we are hustling saboda mu san me zamu yi da rayuwar mu san yadda zamu yi mu kyautata ma iyayenmu da ƴan uwanmu da waɗanda ma ba ƴan uwan ba duk wanda yake da bukata mu taimaka mishi. So ni gaskiya ba wanda yake taimaka mana mu muke taimaka wa kanmu sai rabbil izzati. Allah ce wata dafawa. Amin. So an zo gurin in ji mai tsoron aihuwa ko in ji Hausawa. Shirin namu sirrin ɓoye ne akwai abubuwan da watakila masu yawa su ne kuma suke so a buɗe musu kai a ciki. Kwanaki sorry in ka zo gurin na gani kaina ka yanke shi. Sai ina zo ɗan shigar da wani cikin ajiye ko kuma kisa ta wancan sakin ajiye. Me yasa baka jujjuya wutan nan bane? Ibrahim kai bara ka nuna ma a tun da nuna ma shi ke